idan na kammala wa'adina dan kabilar ibo ne zai zama shugaban kasar najeriya wannan alkawari ne da atiku abubakar ya wa yan kabilar ibo yayin da ya je haka zalika kazalika atiku abubakar din ya jaddada wannan kalamai nasa har kusan sau uku ga yan kabilar ibo da kuma tarin abubuwa da yawa da ya yi musu <muchos> alkawari ciko abubakar ya dauka wa kabilar suka zaɓe shi ya zama shugaban kasar Najeriya a shekarar 2023 karin labaran kenan kuka saurara sai ku gyara zama domin jin cikakken rahoton da kuma irin alkawar rukan da shi a ciko abubakar ya yi wa yan kabilar ibo don da subscribe sannan ka danna na sanarwa domin samun zalika labaran mu da like. domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyinmu a youtube gode. to kacikakkiya rahoton Ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar pdp atiku abubakar ya sake nana ta cewa matsawar aka zaɓe shi a shekarar 2023 to dan kabilar ibone zai yi mulki bayan shi a karo na uku kenan atiku yana cewa mataimakin ne zai yi wa pdp ta karshe bankin kasa idan shi a cikudin ya yi nasarar lashe zaɓe a shekarar 2023 mai zuwa a ya ƙara yin wannan alwashin a Akwa, babban birnin jihar anambra lokacin da ya ƙaddamar da kamfen ɗinsa a yankin kudu maso gabas <muchos> a cikin kwa din ya ce ne zan zama bayan da su taka shugabancin Najeriya. Na nuna domin wannan nema karo na uku da nake fitowa takar shugabancin najeriya ina daukar dan kabilar ibu yayin Ya yayi mamakin gani irin dandazon mutanen da suka halarci dandalin kamfen din nasa waɗanda ya ce yi tsammanin ganin yawan jama'ar da suka taru wurin kamfen din nasa ba a tiku abubakar yayi alkawarin da kogin sana kuma ya yi alkawarin giggina ayyukan inkanta yankunan kudu masu gaba musamman ma masana'antun da suka durƙushe ya ce duk zai farfado da su yadda atiku ke yawan furta bai wa ta takar shugabancin najeriya bayan wa'adinsa adinsa ɗan kabilar iboni zai shugabance Najeriya bayan na wa'adi wa'adina alkawarin atiku abubakar ga jama'ar ibo ya jaddada cewa. zai taimaka kabilar ibo yi shugabancin najeriya idan har aka zaɓe shekarar 2023 kuma ya kammala wa'adinsa a kan mulki a ya sha wannan alwashin a taron sa da shugabannin pdp na yankin kudu maso gabas da aka yi a enugu ranar talata ya ce kabilar ibo nagaratattun mutane ne shi ya ma a takarar da 2011 da 2019 ya ɗauki ibo matsayin ɗan ƙasa. ya ce yanzu ma a karo na uku kenan ya sake daukar dan kabilar Ibo matsayin mataimakin takarar shugabancin kasa na pdp a zaɓen 2023 mai zuwa to don za ku ci ba zan ba ɗan Ibo ibu mulki ba bayan kammala wa'adin mulki na idan aka zaɓe ni na daina kiran ku maza da mata sai dai na kira ku uwana maza da mata” a tabbatar kuma ba za ku bari na kasa yin nasara ba ganin yadda nake matuƙar ƙaunar ƙaunarku in ji abubakar Atiku ya ce ko a baya ya goyon bayan yan kudu maso gabas Dasika, fitu, Harata, matema, da suka fito ta har ta mataimakin shugaban kasa da ta shugaban ilimi. da kawo karshen yajin aikin malaman jami'oi To wannan fashi ne rahoton da muke tafi da shi a wannan lokaci ga kuma irin alkawarkar da Atiku abubakar ya daukaura waɗannan mutane na ibu to ma sauraro muna jira ra'ayoyinku dangane da wannan alƙawari da Atiku abubakar ya daukaura ƙabilar ibu muna dakon jin ra'ayoyinku a Akan, wannan mai ɓangaren kwament